yanzu zaka ga kusan mutane suna yawan yin rashin lafiya, ko ba haka bane? To zan baku wani goro a matsayina na likita. Da na yi wannan tunanin da wuri, da na roƙi shugabannin kwamiti da limamai a sanar da mutane kowa ya zo da takarda da biro. To amma dai insha Allah lokaci ya riga ya tafi, a cikin minti 5 da suka rage zan faɗi wani abu a gurguje. Wanda yake da takarda ya rubuta, wanda bai da shi ya yi ƙoƙari ya haddace insha Allah. Ga nan kuma ana ɗauka a iya turawa mutane insha Allah. Wato Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci duniya, to ya yi mata wata hikima. Da lissafi Allah ya halicci duniya. Duk abin da ka sani a duniya lissafi ne. Lissafi ina nufin mathematics da kake ji a makaranta, wanda kake jin tsoro din nan. In malamin masu ɗinku ya shigo kana primary, dama kana bakin window sai ka wuntsila. To wannan mathematics din da shi Allah ya halicci duniya. Shi yasa duk abin da ake so ya wanzu ya tabbata da lissafi ake yin shi. Yanzu in ka kalli masallacin nan, sai da aka lissafa aka yi shi, ko ba haka bane? To komai na duniya Allah ya kasa shi gida 12. Saboda haka jikinka Allah ya kasa shi gida 12 a likitance. Ga abin da zaka dinga yi a cikin kowane awa 2. A gabobin da Allah subhanahu wataala ya halitta a jikin mutum suna da yawa, amma a rarrabe su 12 ne. Akwai abin da ake ce ma ciki. Ciki ya kasu kashi-kashi, amma a cikin ciki akwai kayayyaki da ake ce ma kayan ciki daban-daban. A cikin kayan cikin na akwai wani abu da ake ce ma tumbi, ko? Tumbi shine wanda yake daukan abinci idan ka ci. Yana tsakiyar ciki amma ya karkata a hagu. Don haka in ka taba cikinka ta hagu haka ka matsa, duk abin da ka ji a wurin shine tumbi. In ka matsa ka ji zafi, to cikinka na da matsala kenan. A gefen hagu ba dama ba, na ga wani ya sa hannu a dama, hagu. Da ka matsa nan ka ji zafi, to akwai matsala a tumbinka. To wannan tumbin naka lokacin da Allah ya yi mishi a yini shine awa 2 da yake da shi a cikin awa 24 shine daga karfe 7 na safe zuwa karfe 9 na safe. Saboda haka ake so duk yadda za a yi ka yi kokari ka karya kafin karfe 9 na safe ta yi. Kakka yadda 9 na safe na cika baka karya ba. Daga karfe 7 zuwa karfe 9 na safe ake yin breakfast. Ta aiki ja. Yanzu in aka rufe kofar masallacin nan algatan Allah a ce duk wanda yau bai karya ba har 9 ta yi a masallaci zai kwana, ina ga ba za a samu wurin kwanciya ba yau. To gaskiya ka dage daga yau, wannan breakfast din da kake yi a makare kana cewa ai ni ban karyawa sai 12 ba, a gwaninta bane, ka daina. Ka ji tsoron Allah ka daina. Gaba ta biyu bayan tumbi ita ce abin da ake ce ma pancreas. Ban san sunan pancreas da Hausa ba. Saifa ko? Ba spleen ne saifa ba? Ok, to. Akwai saifa din shine spleen. Akwai pancreas. Pancreas Hausawa sukan ce mai gyambon ciki. Amma dai gyambon ciki kun san ulcer ne ko? To saboda pancreas ana samun matsalar ulcer a wurin, shi yasa ake ce mai gyambon ciki. Amma dai a tsakiyar kirji yake. Tsakiyar ciki. Ita kuma saifa a gefen ciki take, gefen tumbi daga sama. To waɗannan abubuwan guda biyu, time ɗin da Allah ya basu shine daga karfe 9 na safe zuwa karfe 11 na safe. Don haka abin da ake so a wannan lokacin ka riga ka karya, ka samu wani abu mai zaki ka ci. Ba sweet ba fa, ɗan ice kamar gwanda, dabino, lemu, any type of fruits da za ka iya samu zai taimaka maka kwarai da gaske. Aikin da suke yi shine, shi wannan tumbin yana narkar da abinci ne, to ita kuma wannan saifan tana hura wani zafi ma cikin domin ta taimaka mishi wurin narkar da abinci, domin ya fito da shi hanji ya amsa. Domin daga zaran tumbi ya gama sai karamin hanji ya amsa. Wato in kaga kanikancin da aka yi a cikin cikinka sai imaninka da Allah ya karu. Shi yasa nake cewa duk wani musulmi mace da namiji, ko baka da alaka da likitanci jama'a, ya kamata ka koyi anatomy and physiology na dan adam, dan shi kadai ya isa ka yi imani. Akwai marasa imani yanzu lokacin social media, akwai mutane suna nan a social media platform sunan su atheist, suna cewa babu Allah. Akwai wani yaro sunan shi dan jahannama, dan Kebbi ne, sunan da ya rada ma kanshi dan jahannama. In ka tambaye shi waye yi ka, sai ya ce uwata ta haife ni. Ita uwarka waye yi ta, ce wannan ba matsalata bane, ni matsalata ne in san wanda ya yi ni, uwata ce ta yi ni, ita kuma ban san waye yi ta ba. Saboda in ya ce uwarta ta yi ta, za a ce ita uwar fa haka za a yi ta tafiya har karshe ko? To saboda haka sai ya katse ka a hanya. To imani yana karuwa da sanin hikimar da Allah subhanahu wataala ya yi a cikin jikinka. Abu na uku shine daga karfe 11 zuwa karfe 1 na azhar
shine zuciya. Ita ma zuciya a tsakiyar kirji take, amma ta fi kwanciya a gefen hagu. Don haka in mutum ya dafa kirjin shi ta hagu zai ji bugun zuciyar shi. Zuciyar tana nan a nan gefen. Koyaushe tana aiki, amma lokacin da aka keɓe mata awa 2 shine 11 na safe zuwa karfe 1. Don haka a daidai wannan lokacin kakka yadda ya zama kana bacci. Shine abu na farko da zaka yi. Ina masu baccin safe? Ga ɗaya cin ya ɗaga hannu. Jama'a, baccin safe ba haramun ba ne, amma baccin safe ba shi da kyau a lafiyar mutum. Saboda haka in za ka iya barin baccin safe gaba ɗaya ka daina, in kuma ba za ka iya daina baccin safe kwata-kwata ba, to ka rage mai yawa, kuma kakka dinga yin bacci bayan karfe 10 na safe. Kakka yi bacci, ka bari sai bayan azhar. In ka yi sallah azhar ka kwanta. Wannan ma da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqilu fa inna shayatina la taqilu. Ku dinga yin baccin rana domin shaidanu ba sa yi, amma baccin safe kakka yi. In ya zama dole sai ka yi, to kakka yadda bayan karfe 10 kai, kuma kakka yadda kafin karfe 7 na safe kai. Wato bayan sallah asuba kakka kwanta, bari sai rana ta dan dago kaman karfe 7 sai ka kwanta. 10 na yi ka tashi, awa 3 ai ya isa, ko ba haka bane? To abu na uku shine zuciya. Abinda zuciya take so kakkai bacci, ya zama kana wani activity, ko ya ne, ko da tafiya ne, ko magana ne, ko rubutu ne kana yi. Abu na hudu shine small intestine, wato karamin hanji. Shi wannan karamin hanjin Allah ya halicce shi a tsakiyar cikin mutum. Shine za ka gan shi a nannaɗe, yana da yawa, yana da tsawo, yana da part guda uku. Akwai part na farko wanda yake haɗe da tumbi, akwai part na biyu a tsakiya, akwai part na uku wanda ya ƙare a ƙasa ta gefen dama ya haɗu da mene. Ƙaramin hanji in ya ƙare a ƙarshe da me yake haɗuwa? Da babban hanji. Yawwa, babban hanji ba shine ƙarshen digestion ba? To wannan ƙaramin hanjin duk wani abu na digestion da yake faruwa a cikin ɗan adam shi yake yin 9/10 shi kadai. Saboda haka muhimmanci shi yana da yawa. Dan haka manzon Allah ya ce ka dinga yin bacci da rana, saboda baccin rana yana taimaka ma ƙaramin hanji. Time ɗin shi shine daga karfe 1 na rana zuwa karfe 3. Wannan awa biyun in zai yiwu ka yi su kana bacci, in ba zai yiwu ba ka yi na awa 1 ko minti 30 ko 15, kai ko dai baka jin bacci ka dan kwanta ka huta a wannan lokacin. Abinda karamin hanji ke so kenan. Shine na 4 ko? Sai abu na 5 shine urinary bladder, mara inda fitsari ke wucewa. Mutum yana da bladder kala 2, akwai ɗaya a ƙasan hanta. Hanta tana nan dama ne. In mutum ya matsa daman shi nan a ciki, tsakiyar ciki ta dama, in ka ji zafi kai maza ka je asibiti, kakkai wasa da hanta, domin gaba ɗaya nan wurin hanta ne. A ƙasanta akwai wata yar jaka, ita ma bladder ce, ana ce mata gall bladder. Ita ce maɗaciya, tana riƙe wani abu mai ɗaci. Wannan bile ɗin wanda hanta ce take ƙirƙiro shi, shi yake narkar da abinci. To lokacin da duk waɗannan gaɓoɓin na jikinka kake cin abinci, daga cikin hikimar da yasa aka ce ba a son cin abinci da daddare, saboda komai idan dare yayi ana so ya huta. Kai ka huta, ƙwaƙwalwarka ta huta, kayan cikinka su huta, idanka ya huta, komai naka ya huta. To amma da ka ɗauki sweet ɗin nan ka sha, digestive system zai yi aiki. Shi yasa da son samu ne in mutum yana so ya zauna lafiya, rana na faɗuwa kar ya sake cin komai sai gobe. Shi ne daidai. Nan ma fa akwai rigima. To amma kuma kun san matsalar? Bari ku ji abu biyu. Na farko, wallahi za ka iya, yana da sauƙi. Idan ka yadda za ka iya, ai yanzu akwai wanda bai cin abinci da daddare, kun san akwai su? Kuma mutane ne, to ya aka yi, ga ɗaya a gabanka. Ni da nake magana ba na cin abinci da daddare, sai in lalura ta sa. Kamar yanzu yau rabona da abinci tun safe, to kun ga ai ba zai yi in ce ba zan ci abinci da daddare ba ko? To akwai irin wannan ana samu, amma lallai lafiya lau in rana ta faɗi shikenan, ko ruwa ba na sha sai gobe. Kun san wasu suna cewa a dinga shan ruwa da daddare ko? To har yanzu ban san ina aka samu wannan ba. Akwai wanda suke cewa in zaka kwanta ka ɗauki ruwa ka sha, a'a, domin duk wanda ya sha ruwa sai ƙodar shi ta tace ruwan, kuma ƙoda ba a so tana aiki cikin dare, so ake ta kwanta ta yi bacci yadda ka kwanta. Saboda haka ana so ka aje ruwa a gefen gadonka, kana farkawa da asuba karfe 4 zuwa 5
ko karfe 5 na asuba ka fara shan ruwa, ko brush ka kai ka ɗauki ruwa ka sha. Wannan abin da ke bakinka wanda ruwan zai hada da shi ya shiga, akwai aikin da yake a ciki, ana bukatar shi. To a gurguje ba za mu tsaya mu yi bayani ba, shine urinary bladder. Na ce inda fitsari ke wucewa, ban ce inda fitsari ke zama ba, domin ba a aje fitsari. In kana da ɗabi'a aje fitsari, daga yau ka tuba ka daina, domin duk wanda yake aje fitsari a urinary bladder yana haddasar da abubuwa da yawa. Daga ciki yana slacking din bladder ta rage karfi, sai ya zama tun kafin shekarunka su nisa ba za ka iya rike fitsari ba, da ya zo kawai sai ya wuce. Saboda akwai wani abu da ake ce ma urethra. Wannan urethra din yana amso sakon fitsari daga prostate. In mutum yana wasa da fitsari yana rike shi, to prostate din shi yana rage karfi. Shi dama prostate yana rage karfi da shekaru. Shi yasa duk wanda ya wuce shekara 40 to zai iya yiwuwa ya kamu da wannan matsalar ta prostatitis. Is possible, yana yiwuwa, amma ba dole kowa ba. Amma in ka lura, in mutum yana karamin yaro, ai in yaro yana fitsari ma ya kake ganin fitsarin yaro yana yi? Ya fitsarin yaro yake in yana karami? Da karfi yake fitowa, za ga yana daga shi sama ko? To kai dan shekara 40 je gwada ka gani fitsarin ka zai iya dagawa sama? Saboda prostate din ya fara yin kasa. To balle dan shekara 60 ko 70 ko 80, to ka taimaka mishi ta hanyar da ka ji fitsari ko me ake yi, fita ka je kai. To wannan shi kuma time din shi shine daga karfe 3 zuwa karfe 5. Shi kuma abin da ake so a yi mai, ko da baka ji kishi, kaɗan sha ruwa ɗan kaɗan ka je ka tsuguna kai fitsari. In dai ba azumi ake yi ba, ka sha ruwa ka je kai fitsari. In ana azumi kuma je ka tsuguna kai fitsari in ya zo. Abu na 6 shine koda. Kidneys guda 2 ne. In ka kalli yadda Allah ya halicci koda, zaka ganta shape ɗinta kamar wake, amma tana da girma. Kuma sai aka yi ta, aka yi connecting ɗinta da wannan ƙashin wanda yake rike ka a tsaye. Akwai wani ƙashi da ake ce ma vertebral bone a bayan mutum, wanda aka yi connecting ɗin shi da wasu discs guda 4. Wasu suna da 5, wasu suna da 4, wanda ake ce ma lumbar a turance. Waɗannan discs ɗin su suke baka daman wannan abin. Kun ga haka da nayi haka ɗin nan, su suke baka wannan daman. A jikinsu aka yi connecting ɗin ƙoda. Ana so a ce maka ƙoda na da alaƙa da ƙashin jikinka. Koda ita take ba kashi abinci. Shi yasa in koda ba ta da lafiya, kashin ka bai da lafiya. In aka ce ka miƙe tsaye kai awa 1, sai ga mutum ya fara riƙe nan. Ba nan yake fara riƙewa ba? Me ake riƙewa nan? Koda. Wani sai ya ɗauka bayan shi yake riƙewa. Koda ce, saboda ta fara complain. To daga cikin abin da koda ke so, yawan shan ruwa tun daga safiya har yamma, musamman karfe 5 na yamma zuwa 7 na yamma kafin magariba. Ka sha ruwa da yawa in zaka iya. Amma 7 na yi, ka haƙura da ruwa. Sai in ka ji kishi sai ka ɗanyi sufin kaɗan wanda zai kashe ma kishi. Abu na 6 kenan. Yawwa. Sai na 7 yana daga cikin abin da ke warkar da ciwon ƙoda, shan ruwa. Akwai wanda ƙodar shi na ciwo, amma ruwa ne kawai zai warkar da ita. Ruwa kaɗai. In aka koya maka yadda ake shan ruwa, akwai abin da ake ce ma water therapy. Za a koya maka yadda ake shan ruwa. Akwai wanda ba su iya shan ruwa ba. Yanzu wani in ya ɗaga wannan sai ya kare zai aje. Wannan ba zai rabu da arthritis ba. Shan ruwa haka yana kawo arthritis. Sannan wani a tsaye yake shan ruwa. Shan ruwa a tsaye yana kawo matsala. To in aka koya maka yadda ake shan ruwa, da sadda ake shan ruwa, da irin ruwan da ake sha, to za ga ciwon koda ma in Allah yadda ba sai an kai ga dialysis ba, da izinin Allah. So abu na 7 shine abin da ake ce ma triple burner ko triple warmer. Akwai wata leda a cikin cikin mutum wadda dukkan kayan cikin nan da muke lissafawa a ciki yake. In aka yanka dabba, za ga wani akwai mai, akwai wani fata, wani nama da ake yankawa. In ka ganshi za ka kamar za ka iya yaga shi da hannu a gefe da gefe, amma sai an yanka shi. To mutum ma na da shi. Amfanin shi shine yana taimaka ma koda wurin processing ruwa a jikin mutum. An gane ko? To abin da yake bukata hutu, ka zauna ka huta. Shi yasa ake son bayan magariba, duk abin da mutum yake tsakanin magariba da isha ya zama a zaune yake. Ko karatu ne za a ya zama a zaune yake, ba karatun aji na allo ba. Kun gane? Abu na 8 shine pericardium. Pericardium shine jakar da ke dauke da zuciya. Ita kuma daga karfe 7 na safe, daga karfe 9 na safe zuwa 11. Ita waccan triple burner ita ce 7 zuwa 9 na dare. 9 zuwa 11 kuma ita ne wannan pericardium din. Abinda ake so ka kwanta kai bacci.
ba a hira bayan sallar isha, bacci ake yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, manzon Allah baya yin bacci kafin isha kuma baya yin hira bayan isha. Wato manzan Allah ana yin sallar isha sai ya sallami mutane kawai sai ya je kwanta. So kai ma ka koyi wannan daga karfe 9 ka yi kokari ka kwanta, domin 9 zuwa 11 wannan pericardium din yake aikin shi. Na gaba shine na 9 ko? Na 9 muke? Daga karfe 11 na dare zuwa karfe 1 na dare ita ce liver din, wato hanta, abinda take bukata ita ma a kwanta a bacci. Abinda ake ce ma 11 zuwa karfe 1 na dare light out, ko baka jin bacci kakka ce na kasa bacci ka zo ka zauna kana hira, a'a dole sai ka kwanta ka kashe fitila ka yi kaman kana bacci, kai ma baccin wannan, kai mai yawwa, kai mai wayo, ka yi kaman kana bacci ko da bai zo ba, kakka tashi. Sai na 9 ko na 10 shine wato gallbladder, wanda yake tare da hanta, dama tare suke aiki. Idan hanta ta kirkiri bile, shi take ba ajiya, shi kuma in lokacin screeching yayi sai ya dinga watsowa, ana taimaka ma ciki, yana narkar da abinci, hanji na yi kaza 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 na yi har zuwa abin da ya samu. Shi kuma lokacin shi gallbladder shine daga karfe 1 na dare zuwa 3 na dare. To daga 3 na dare zuwa karfe 5 na dare shine shine lungs. Lungs shine huhu. Huhu guda biyu ne a kirji, akwai ɗaya a hagu, akwai ɗaya a dama, akwai ɗaya a hagu. Ga kuma abin da ya connecting ɗinsu, wannan abin da kake taɓawa, ka taɓa naka kaji, zaka ji yana da wani beats, wasu embeds haka a jikin shi, yan kamar kunya ko? Shi yake ɗaukan iska, ba fa abinci ba, wannan ba shi ke ɗaukan abinci ba. Kakka ɗauka in ka haɗe abinci ne yake shiga. Duk ran da abinci ya shiga nan to insha Allah sai dai Allah ya kiyaye. Ko kwanan ka bai kare ba to zaka wahala. Shi yasa ake cewa in zaka ci abinci kakka yi magana. Daga cikin ladabin cin abinci ba a cin abinci ana magana. Kun san me hikima? Wannan trachea din da ke daukan iska a gabe yake, shi kuma esophagus mai daukan abinci yana bayan shi, shi ba a ganin shi sai an yanka ka za a gani, ba ma so a ga wannan, amma yana ganin na dabba an yanka shi ko za ga wani dan tantani mara karfi a baya, to shi ke daukan abinci, shi ake ce ma esophagus. Tare suke su biyu suka fito baki, don haka kofa ɗaya suke sharing. Lokacin da zaka ci abinci sai kofar ta sako ta rufe na ƙasa, ta rufe wannan, sai abinci ya shiga ta hanyar shi. In kai magana, a ina ake controlling din magana? A throat. A nan ɗinka akwai wasu sinadarai guda biyu wanda suke controlling magana a kusa da harshe, suna shakin, kana yin magana za su yi shakin, sai kofar ta yi shakin. To in ta ɗan buɗe sai ya kwaye shinkafa ɗaya sai ta shiga, to shikenan sai ga mutum idan shi na nema ya fito waje, ruwa na fitowa ta ido, ta kunne, ta hanci, sai shinkafan nan ta dawo za a rayu. In ba ta dawo ba sai ga ana mene, me ake yi a wannan lokacin? Ana ɗumama mutum duka a baya ko? To amma ba duka ake yi ba, sai mutum ya shaƙe ya sarƙe, ba duka ake yi ba. Akwai wani ƙashi a baya wanda yake da rami, in ka taɓa ƙashin bayan ka zaka ji wani ramuka haka ƙanana, to na farkon na wurin ake chiseling, ake, kun san chisel na kafinta ko? Haka ko? To haka ake yi ma baya. In ana yin haka yanzu zai bude sai ya koro wannan abinci ya fito. Saboda haka ku daina duka. In yaro ne karami kuma da yatsa ake amfani. An gane ko? So a gurguje abu na 11 shine daga karfe 5, abu na 12 shine daga karfe 5 zuwa wato karfe, okay, shi lungs din nan mun ce daga 3 zuwa 5 ko? Babban abin na dare, tsakiyar dare, babban abin da lungs ke so ka farka ka rayu. Kun san bacci mutuwa ne ko? Bacci mutuwa ne? Yawwa, dan Hausawa na cewa bacci kanin mutuwa. Bacci ba kanin mutuwa bane, bacci mutuwa ne, haka Allah ya ce a Alkur'ani. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautaha. Allah yana kashe rai lokacin mutuwarta. Me mutuwa anan? Bacci. Wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Idan mutum yana bacci an cire ran shi ne. Allah ya ce wanda aka so a riƙe ran daga baccin nan sai a ce jiya mun kwanta da shi lafiya lau, yau ba rai. Wanda kuma da saura sai a dawo mai da ran. Saboda haka bacci mutuwa ne. To lokacin da mutum ya mutu, lungs ɗin shi bai samun iskar da yake bukata. Amma in ka farka to iskar da kake amsa ta musamman ce.
shi yasa za ku ga wani lokaci kana kwance a inda babu iska kana bacci amma baka zufa, wani lokaci ba koyaushe ba, kana farkawa sai mene sai ka fara zufa. Baka taba kula da wannan ba, saboda yanzu lungs ɗinka ya fara ansan oxygen. To abinda ake so ka farka tsakiyar dare ka shaki wannan iska wadda ba hayaniya, ba motoci, ba masu shara, ba injina, duk wata iska mara kyau ta kwanta, asalin oxygen din ake shaka. Dama lungs oxygen yake so, shi yake oxygenating din abinda ake ce ma deoxygenated blood wanda yake zuwa daga zuciya. Sai na ƙarshe na 12 daga karfe 5 na safe zuwa 7 na safe shine large intestine, babban hanji. Babban hanji shi yake karkare digestion, bayan ciki yayi nashi, hanji babba karami na farko yayi, na tsakiya yayi, na ƙarshe yayi, sai ya tura ma uwar hanji. Babban hanji anan yake a ƙasa kusa da mara ta dama, nan zai amsa. Shi kuma kun san guda 3 ne, ɗaya yayi sama ta dama, ɗaya yayi crossing ya koma hagu, sai wannan ya sauka ko. Shi yasa ake kiran shi da sunan wannan abun da kuke a lissafi, wannan a ce menene ascending shine tashi sama ko, to wannan shi yake tasowa sama. Transversal fa wanda ya crossing din parallel lines guda biyu, wannan shine transverse. Sannan kuma sai wanda ya kasa sai ya yi descending, sai ya je rectum, daga nan shikenan. Wanda duk abin da ya kawo cikin babban hanji to bai da amfani a jikinka, ana bukata ya fita ne, shi ake ce ma bahaya. Shi yasa Bahaushe ya ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Mutum yana jin yunwa amma abinci bai zo ba, yana jin kashi sai ce ni ba zan yi kashi ba don kan jin yunwa. Wannan kashin da ke cikinka ba abinci ba ne, ba ma a ciki yake ba, a hanji yake, fitar shi ake so. To a ƙarshe abin da zan rufe da shi shine maganar da na faɗa na yin breakfast da wuri yana taimaka ma lafiya. Rashin cin abinci da daddare yana taimaka ma lafiya. Yawan ulcer da kake ji, da cutar basir, da ciwon ciki, da kumburi, da waye, yana da alaƙa da rage abin da ake yi a cikin colon ɗinka. Kuma cin abincin dare baya ba da daman digestion ya faru gaba daya, saboda haka dole zai rage a cikinka. Shi yasa aka ce in ka tashi da asuba ka fara shan ruwa, in ka sha ruwa ka je toilet ka tsuguna, kuma ka yi squatting in son samu ne, ba a sita ba. Irin wannan bahayan na safe ka yi shi a ƙasa, a squat. Kun san squatting ko? Ka tsuguna ƙasa gaba daya, sannan kuma ka matse kafarka ta hagu ta matse cikinka ta gefen dama, ta gefen hagu, sai ya taimaka ya fita. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana.